Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Za ku saurari majalisi daga bakin Sayyidi Musin Nurin Nabi Jos, wanda aka gabatar da shi a ranar Lahadi 2 ga watan Safar layin 'yan kaji a gidansu Aliyu Sadauki. Wannan majalisi an gabatar da shi ne na murnar shiga watan da aka haifi Maulana Shehu Tijjani. Sai mu da muka yi tattaki muka ɗauko muku wannan recording ɗin Ilu Record. Don neman ƙarin bayani 08069025067. Sayyidi Musin, bismillah. عليك صلاة الله والسلام تكيني أشياء سيرة النبي في النفس أمركم بدانا والمنابي يرمؤون فاب المرابي يرمؤون برق يرمؤون لما تبيان ينكس سبابة ورقرق ربي ساعة لا يتاجه تذكر أيام السبا وهي قد بدت لم يبق إلا لواتم وتوجهوا سقى الله أرضا للمدينة إنها ما دريها لفي كالبي يرقعون سعادة جننا أجندا أنا سمن درجة بمنشك عيدا باكي ديك إساعتان بوان دبك في تجسا دنكر أميك نغرك يشبع زيوا كيك كيدا أفنس مكيب داغرك مرا rayuwa tara cikin ka godiya zan kara komai ya sauya a gaban jikin da na sa ruhi ya dauka a kai wajen sadi da dabara yanzu na wuce a san ka dole ne na ji daɗi zuciya na zafi da tiriri a san da ta jika bugun na ta sauka yana yawa yana da tuka damuwar ta kuka a shaida tana kaunar ka ba ta ɗaukan ko cikin ta har ta ji shi da ba zan Allah Abuja a cikin talawa mutu babu shauƙin ƙauna goda a cikin ta kai kadai ka tare a koda yaushe ka fifita sanda ta juwa ne cikin ka ta ji shi na furta
kai ka zama tagata yake wadatar mu da dani ya nabil umma ba zan waso idan ba kai wallahi san ka nake da san da ban yi wa kai na jika nake har ruhi jin da zuciya ba ta kai ba ta goyen da ta tarko a dai irin sa ba shi da kai Allah
يا النبي الله يا أحمد يا النبي الله يا أحمد يا النبي الله أحمد يا النبي الله النبي الله كاجس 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 يا ميتي ميتي يا وآتتي ارتدني يا رحمتك كبر آجتي بيورثو أقارن بعجي عجي كيما برر سفر ويسر إسا مديا النبي الله عسكر يا بطم عسكر يا بطم يشيبونا انت شقا ودعت ارتاس تبينا دقسك عسكر يا بطم يشيبونا انت شقا ودعت ارتاس تبينا دقسك دقسينا المعمودنا قوم يا سقادي من يا عيسى أحمد النبي الله يا عيسى الشيخ ما يبقى نقربنا سلام عليك يا النبي ناتبنا سلام عليك يا النبي ناتبنا يا الله يا نتأتي ما يبقى نقربنا سلام عليك يا نبنا تبنا النبي وانا تصادق سرسنا نازو قيدك البركة ركبسا نبي الله يا سرجي كما ندسرجي يا سرجي كما ندسرجي تأت مي كربا مي سروا كما ندنا مي ملك جود جود كنا هرجت كايس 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 دون أدر أسا كام يا الله مجرما النبي الله مجرما أبادر الله ميمتي أبادر الله كام قابل أبادر الله ويكبرك النبي الله ويبتلك النبي الله أكبرك النبي الله صلوات الله عليك يا النبي الله صلوات الله عليك يا كنت يا زبابي صلوات الله عليك يا أنت ودينت الله يا ودين الله أكذا الله أكبر الله أكسر الله يا يسسي كي كني كيسا يا يسسي كي كني كيسا هو أنا أسلك حتى كيسا يا بيت الكرمن بيتا كيسا لا إله إلا الله محمد رسول الله ما يمقام بوجته ما يمكن إليك لك كيس واتي سوف يوليك ربك بشرد النبي محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين كي ورفعنا لك ذكرك كي نبي محمد يا
shirka da zamu Allah karka sarka ku dauran kai da zaraudarka ka da sami da albarka Muhammad وسيو اللسان أنا بدوني لك يا كرايا نتكر ونقرني هم بابي هم بابي بابي أتوسع أنا بكي أبوى كبابا بابي تصوى قرأني سنقر تسفن يا الله وكذا يبكى كذا كذا يبكى كذا كذا يبكى
kullum yana tare da ku wallahi jasadin ya rai annabi Muhammadu a kira jasadin a kira jasadin a kira dan kasar sai da amfani alaihi salatu muna ta so mu gana annabi wallahi muna ta so mu kuma san ku kira mu raunar ku ya annabi Muhammadu babu bari a fadar ku manzon Allah fiye da yadda kuke cikin zuciyar mu annabi Muhammadu wallahi kun ku san mu wallahi san ku ya fara mu annabi Muhammadu ba so muke ba wallahi ai a irin sallah ku da kuke mana wallahi na mu babu ne annabi Muhammadu babu ne babu a cikin babu mazaje sun yi jihadi ai la ilaha illallah masu soyayya sun yi soyayya ba amma su mata su bata kai ba wata muke musu sai da na abubakar an ta sako ne wa take saboda nabu Muhammadu amma ba komai bane wallahi ba komai bane akan wanda kake masa annabi Muhammadu tuba ta ci zai ji kai mutuwa ta gani zai ga gani wane mutum ta mutum zai ga mutum kai ta kai zai ga kai annabi Muhammadu mutuwa kaga sai ina abubakar ba saboda soyayya hantar take kone waye kai me kai me aka yi me aka fara me kuma za a yi ka sanya aka yi da sabai kuwa akan annabi Muhammadu fansar ran da gaske suka bayar da gaske ne wallahi da gaske ne inda akwai abin da ya fura ma wallahi sun bayar akwai sabon da ya rika cuta a yayi aka cire hannun ya dawo da ita nan aka cire ya dawo da ita nan aka cire ya dawo da ita ambata aka kai annabi Muhammadu saboda kawai kar cutar musulunci ta bada kasa an sanya sahabbai su daga annabi Muhammadu to ba sahabbai ba ba su ba ina tabi'ai ka san yadda suke a cikin annabi su ba su kai sahabbai ba ko kwata ba su kai ba ina shehadai ina malamai ina masoya annabi Muhammadu suka fito kai to ba su kai tabi'ai ba su ba mutum 24 ne tsakaninsu da manzan Allah shi kan manzan ba na da awa ba cikakke wanda ya cika kuma ka san irin soyayyarsa da mai gida sai da ya bar mata ya bar dukiya ya tafi neman annabi Muhammadu ba ilimi ba kai an tara ya tafi neman annabi Muhammadu dan kaji an ce ma an tafi ilimi to duk wanda ya ce maka ilimi ya tafi nema ba annabi Muhammadu
mai gida yadda santa ito da ito ya ga Annabi Muhammad ya ce ka a ciye wa'yancan gana ka kai dana ne magajina mun tuwa aka yi aiki aka mana aiki muka samu aiki muka san aiki muka zo a sauki ɗaya aka turo mana barham رضي الله تعالى عنه cikakken masoyi ka sanya ka cikin Annabi Muhammad kai atara duniya ba za ta taba mantawa da shi ba har ana da duniya ba za a manta da shi ba saboda yadda ya rike manzon Allah babu sai yake yi saboda girman Annabi Muhammad idan yana yaban manzon Allah ko sunan Annabi Muhammad ya ci to cikin sa karma yake ko me zai bayar ya ba wa sunan Annabi saboda annabin yake gani ba ne sunan ba wanda aka sa wa sunan yaya aiki kuma yaya aiki mun karma yadda kake ganin mu cikin Annabi Muhammad wallahi silan sare wallahi duk bugun numfashin mu cikin manzon Allah shine yace ne wasu yamji bi hadha zamani wa la fi qiratin min man yaru Muhammad shi ne kishin sa da kirarsa da wanda yace yana san Annabi Muhammad ne fa zan wuce sa ni ba zai kai ni ba zan kuma bari a bi ni ba zan kuma bari a wuce ni ba haka a cikin Annabi Muhammad haka ake wani irin hisabi kake wa kanka akan irin soyayyar ka da Annabi ya ta yau ya ta gobe ya ta jiya ya fi na yau ko kuma na jiya ko kuma na yau ya fi na jiya ka karu ko kuma ka rabu to shi kullum a cikin ake kuma ya babu mun karba بريت يوم المستقبل قلبي أبدا قبل الكون والأخلاق فرحا شيء تسمع النبي محمد كوين هكا جرب شيء تسمع النبي محمد ما من كرما والله من أسر كما سمع الله والله لك أسكم كي سمع النبي محمد والله جيجر متناري واسبود كما سمع الله wallahi tunummi yana riƙewa saboda kai manzon Allah wallahi zuciyar mu tana wani irin kuku saboda kai Annabi Muhammad wallahi muna rasa tunanin muna manta komai mu manta kowa ya zama kai ne a gaban mu manzon Allah wallahi idanun mu akai yake zubar da hawaye manzon Allah wallahi Annabi mun tuba al-ghafur mun tuba al-rajim mun tuba sarkin abuwa mun tuba mai tausayi na tuba mijin kai na tuba yara mata na tuba gurgurun ya tuba ga matalauci na tuba arziki na tuba fakiri na tuba madaukaci na tuba da sakantacce na tuba buwayar Allah na tuba
wani wawa yau ya tuba hankalin kudura na tuba ga dolo nan na tuba ya sanin kudura na tuba sha na tuba mai Allah duka na tuba yardacce na tuba ya tafi na tuba jalabin Allah na tuba masu tirar Allah na tuba Allah na tuba kuma Allah na tuba hadafin Allah mun tuba ya biyar Allah mun tuba ga gurgunan na tuba kafar kudura mun tuba ga makafi nan na tuba ya gidan Allah mun tuba ga kurame nan na tuba ya baitin Allah na tuba annabi yau mun tuba shugaba mun tuba ai abuwa annabi duka mun tuba laifi na yayi yawa na tuba aibi na yayi yawa na tuba kasanta ta yi yawa na tuba talauci yayi yawa mun tuba matattu sun yi yawa mun tuba manzan Allah mun tuba kalmar kudus yau mun tuba mun so ga muka kai mun tuba mun so ga muka kai mun tuba bara muke mun tuba maroka sun tuba manzan Allah ya manzan Allah wai mai talla sai daga shi da yake kai ya sai aje uba a bimu da kai gurbin uwa ka dauke masa kai kadai da gudunmawar kayan kadai ta kudura ya ci da sha sai ta banta ga kaniki bayan abincin sa sallan sa bai sha idan kai akwai kamwa baki kai ka ishe ko mai sayyidil wara bai yaushe ne ko yanzu ne manzan Allah ya manzan Allah kamar ɗayin tsawa mu ɗayin ta saduwa Jina shagala da annabin sarayuwa da mummar mushin samai kore da damuwa idan zai yi motsi taba sanyi ina rumi da mai zaɓi cewa gatan madadin sirai a cikin cin ma'adanai don kullum shayi shi aka tattara zuwa mutu manzan Allah manzan Allah kaddara ka kaddara yabon mai yabo zai kara isar gaba tushen makusa ba za su rage gaba kai kanka kai sarwa ga duka ci gaba a abuwa linta kan sayyidin wara abuwa ya wadata Allah ya wadace sa komai za ka sai dai ka gari da shi ba dan shi ya gari da kai ba ya wadata a cikin ke ko kaya bisa ko ba ka bisa ba to sarkin gabo ya yi bisa dan goma mai tsawon ta tsare da ku na san kanka ne su dubu kankan Narkace a ranar da su nuna ni ce sha da so kadan tambura muna tare kai ne
kuma muna da yaƙini a kira mu mu yabe ka a gaban duk halittar Allah abuwa mawadu in tuba ya rasu tawabin da mutuncin yawon nabi ban kariyar da musu kar da ta so ban yi siƙama da lisani gana أيها الذين آمنوا mai zamu cewa ka tafi da mu sinai a cikin sajallalin juma'a da nai don kullum shayi a shi aka tattara ina muka barka السلام والسلام عليك يا موسى ترجع الأرض إنا سلموا عليك يا رب يا ريبو يا وجه الطيب يا وجه الطيب يا سبب كثير أن كونا محمد رسول الله سلام الله شزانك كمن سمعت شزانك كمن سمعت شزانك كمن سمعت Muridiyar annabi da'ira aka jinjina da shekin munawwara aka shi ya saki sirrin kika tattara daga da'ira Muhammad sai zahara godiya muna godiya muna godiya muna godiya muna cika da godiya da ka bani iko ka yarda da biya Amdan kasira na alaiki maniya da'irar kice kuma kikuna Fatima ya Fatima Fatima bai ki Fatima Fatima wasana ki Fatima Fatima shira Fatima alera Fatima Fatima barkada Fatima Shugaba salama alaika kamar lokaci yana satata Shugaba salama alaika kamar lokaci yana satata Sallamar da na yi kaji ta kusanci kawai nake da na fata Nesa na ta nesa sanukin rayuwar yaƙi kai ga fata Ina zubar yabo ne dan babu mai kamalar da zan faɗata Sayyidul wujudi ina zan sa ta kalgar da na yi waje na ga gausi ya kawo to ni ina za a ce da gurina Iga na zo da mamatu da rashin ladabi akwai shirme na hako a 'yan kallo a yi mun rijistar da zan da ɗaukana
ya gwani fitar kunya kowa na kama ashe bai kai ba kai wani kai Allah ya kai ka ya baka ya ce ma ya ci yaranka ka ci yaransu ka ci ya gwani fitar kunya kowa na kama ashe bai kai ba rayuwar imamali bai san rubuta idan ba kai ba sinadarin jikin adam wai ne ake yi ba kai izini ba da hadan ka ne na kasance ba zan mutunce wa tushe na ba ya mai tasarrufin zancen Allah tun ba a yi zuwan wayi ba tun ba ni ba su ba su so ba ya da kudu da ya kudu da motsi asali abad ba a ce ba habibu kai akwai ka akwai ka akwai ka ba ruwar fara sallallahu alaihi wasallam akadar ta sazo da rasulullahi ya annabi muhammad da muke roƙo haka ya rasulullahi ya kira mu fadar ku yabe ku ku karbi yaban namu saboda sirrin zuciya sai da faruwa da salatu wassalam ce kuma kuna son da dukkan aikin da muke yi kuma sa hannu a cikin aikin kuma izini a mana izini mu zo Madina mu ziyarce ku saboda kimar sai da faruwa da salatu wassalam nan kusa a wadata mu da soyayya kai yawa kira dan kai amin dan zaran taburma shugaba girma da bukata yayyawa kira dan shi amin dan zaran taburma dan gurin da ya zauna dan taguwa da mashin girma annabu dan butar da kake rikewa ka tsarkake tsarki abai fitar da na tasawu dan kasar da takalmi ya taka ban tuba سوق نسالي يدلو الرعي
da ku a bayan ku dan tilzani masoyin ku annabi Muhammad ya marhaba shewa da kai gari da ku da bar tari tari maulaya abi ummul kairi shaka aris nurun nabi bashir annabi kada atuka da kuyi wata daga isheka ashera na tabe ganka har zuci tana ta shaida haka to kai yarda da sika alaka asbu alaka asbu asbu lakini aba aka asbu kada sirri rabo kuyasa rabo bahari ya abu tabai biyo goy amad kyautar kutana sako shauki mun kuyin ta ba da abaji bai wanda kutasa ta zama ta aji ganyeri ta zama sinar aiki ya da babu kuma an sabaku ya ba akula sai kun so ta abu kulula wa halin ta abu hasikan fitina na Muhammad ya abada abu ya bari Allah sunan da ya tsarka ke sallah ruyin da nuna da kibla kada ka ga kawai zai wahala kai akwai wahala na Muhammad na naju nadi asaba akasa kuke lawan lahaba komai yake da tayma yabo ya sai dubu annabi Muhammad arhaba afika har gaba sallah sun sa abu rabban ka abdallah wani ma da rabban ya san Allah ya aka ku cikin sabaina abul kasir kuma yi kuma shukun gara ya di mauce ya dinga kira ga kabila mai su zo a dari su ga wanda gurin sa ba a jira da babu Allah da kai da kai farko Muhammad wa ajil ahad rai bi shi faridatu nabigo sallama شكلك يا يا سفول أنا زناتي سلام الله عليك يا وجهه تكابم تقوليني شكلك يا ميمنا بدلا سلام الله عليك يا ميمنا جسد دينو الله يدو باي شكلك يا روح القدس سلام الله عليك يا بشير النذيري شكالا يا ملكي السما ملكي يا قسا سلام الله عليك يا سلكي وكون سروكا شكالا يا نسما بابا سمنتا سلام الله عليك يا ميكا قوة بابا إرنتا سلام الله عليك يا ميكا مهرمتا إزرمتا shikalan ya mai na fadi mata abiyu mutunta kowa ya zaburo kuma sai kawo yau kwani na ne mai cika aiki ga kuwa mai dokuwa sanda ga kuwa mai dokuwa sara ga kuwa mai dokuwa takobi ta ji kana a masa sallamanka yanayin so yana zuwa shi ya saukar ruhi yana taɓa shi ya sauke komai ya ɗaura kan shi gurin da ba iri ko kadar shi ya kama zuciya ya riƙe ta ya kori komai da ke taɓa ta ya mamaye ta cike dukanta babu guri ƙasa bare samanta lafiya ta ciki take bi shi ke kula da ita in na dubi akan kawai sai na ɗauki carbi na ta sala
ɗa'atinka ya murabbi ina tuna akan ka manta kaina da na tuna akan ka manta kaina saboda jin da na kai a raina kamar kana kusa da ni nufina sai ya kaddarto hakan idona idan na kulle ina nitsawa cikin tunanin ka nayi bacewa sai na ji saukar tana isowa ruin ya ɗauka ko bai iya gashi ina asan ganin ka farke kuma ba zai iya hakan ba take tsoro yake zuwa juya barke da kama zuciya ya sassarge ta hau bugawa abubu na tsoro kamar jikin da aka ba shi horo sai ta koma kama da yaro babu juriyar iya rigewa shugaba a ƙarar kulawa idanu na zubar hawaye jiriya su kamar na yana a ƙarar kulawa na kan ji shimfiɗa an saka ta na kan ga shimfiɗa an saka ta ga kujerar ka an samanta ga ka kai arkana ƙoramar ruwa na zubowa ga ciyawa tana kaɗawa koriya ta yi kan gurewa wani sauti yana isowa ko da ji dole ayyabawa sai ta ga tabukar ana kiranta sai ta wani ga gani idanta sai ta ga babu wani kan idanta babu abu mai wucewa ga wani mutum a zaune ko tsaye ya tafi da tana da ta mutu sai ta gane yake akan ba abu mai tsayawa shugaba ƙarar kulawa ta ja ana abun ta an taba ta sai ta gaba kai idanta
sai alfata wallahi ya take fita tawashin yadda shugaba mai cikakken kafan sun tsaya kai sun hannu kaga kyau cikin atsawon kai tawakar sama girma sai ba matsayi sai ba makabi sai ba Allah bai kyautar Allah bai kyautar wasa dai kyautar Allah bai kyautar Allah bai kyautar shugaba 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 bai shigar bari da dole rawani kake ya amma kai bari ya a cikin da babu kamar shi wa abe wata Qur'ana ladabi suka yi a gare shi su fito sa suka burane har ba da sha'ashi sha'ashi wannan kai baya ba a cikin su ba ya fito daban alawanan fata adada da sadakin falki a shigar kawana kullum canji ake wa mamayaki kan sayo gaba da na gobe lamarin safa mamaki nutsuwa gami da halacci gane shi jiga ake koyo ya yi mamuna na ciwo tankaya ana anisu kamara amara yashi da kaga ashin ta tunani ya zanga asidan asije ga ata na ko wani fanni shugaba ina da gata da kira da ni ga yasa ya ake wada kowai dan kade ne ke mutu mahati mutu Allah rahama da tarkatu ƙara ta wuce a ciki na san ta da sautu duk wuya wakar da juya a yabar kanin sarewa kai gaban da ka ta kowa nisan da ba a gadawa ka gada ba a gani jaji kai da shi kuka yi gana ba birnici ba tsoro sallama gare shi kaiwa matsayin habibin wanda gaban ka dole ne salama alaika salama alaika salama alaika abu tola lafiya salama alaika shigar ka lafiya salama alaika lafiyar lafiya salama alaika shugaba salama alaika mai gida salama alaika adali salama alaika mukarrabi salama salama alaika alaika wanda san wannan ba da aka yi Allah da ke jin san ka binciken alƙawari da jisbi da kai suka samu kada zo an saka da an zuba ka so an kayar da su ka diya ce shugaba da shige wanda hali an fita sai da ka bullo gani bayan amfani kadai da ke san kallo a shigin kai ido sirrin bayyana ta
taki ta jallo tausaya na min isar addu'a ta da kyakkyawa dukkan dai na numfashi na gudana a cikin kautarka da Muhammad tabe ina da mutunka ido inda ke wuta sai ka tarka da ka san kalle ka yabo ina yi jin kana ke abun ka ta wuce na fara da bismillah zo ya da alhamdulillah salatu wa salamullah zabina da hawani godiyar mata godiye wala ilaha illallah la ilaha illallah idan anta Allah arana naraka kana kamsi kamar ambar kana asita kamar ramadan ana lokacin zali godiyar mata godiye tilzana akawa ya tilzana ka karba hannu kai garsul bawlau mu tashi mu je tilzana wurin Allah bawlau shadidul qadir habani godiyar mata godiye papu mabiyan kaman sa ba ke ba kabar na dari ka ba kabar ta ana wani irin da baba kabar ka tilzani kai godiyar mata godiye توعرت لك بعدك رضا أسمع لك رسول الله بابك بركة الزعني بابك بركة الزعني بابك بركة الزعني باب شجرة الزعني بابك نرك مولانا بابك بركة الزعني قد يرتعد أبو النبي سلم أبينا أبو النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن ابي سنعبينا يا ابن ابي سنعبينا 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 اي da yaushe kai kake wanda kuma kamar jiyan da na zo ma ni da na fita da dan alfarma abin abi sallabina rai da zuciya suna da matawa wai ka sun kai suke da laima cikin abin da shi yake mana lima shi kai sadatin girma abin abi sallabina
لطايلات تربية وجعل موسى نعسبية تزيا قطري تنبية أبو أبي سنعبينا شو ليت جعل قلبي نشو قباكم مهماني يا غالبين إبراهيمي شو كوني بحر لإلي أبو أبي سنعبينا يعني نعبي نور النبي نايل النبي كعربي بميدينا كي حبيبي أبو أبي سنعبينا متقنا أبي بكر السلام نما قلشانا ما يبغى سونا وزير ما يسجد اللبينا أبي أبي سنعبينا أي روح لي مسا بعد ما قلنا سيدنا الندو يشاء كاسيد دباب جانا صديقو شاجي أبي أبي سنعبينا magana sun yi fari kanta da shiga jiki ta wanda ya bar wando akan gari ta mutum cikin safai rago bar kanta abin ali sanna alila gurin sa zaka sha tilmati sai ta zuciya ta sa jaise da dinga jin abin ji ko wani minti kaunar abin bida nabi ya zaci abin ali sanna alila da ta amana karbo samu so ga so ga mu yayi danko kai gurin da ran jiki ke da abu tsaki na zuciya ta ko wani sabo abin ali sallallahu alaihi magana ku aba abu ne muka faro akan muna gurin dayan da tsaro akan ya samu dinga jin ma'asiro kalmaji mu ko da sauro abin ali sallallahu alaihi وانا لوكسي نصلحتي الله تشيتا أصاب كمالا أكون يوم شحيت مسلسل الله أصابي يندل منزل الله أبو أبي سنة عبيدا شيء مالينكم متي أشمال مي بشير سنكني أكوي أرياي ما بعد دي أكل بدكوي أبو أبي سنة عبيدا عدبي أصعب النبي تكون شعبي رأي ورحل تأكل سجزابي أبو أبي سنة عبيلا يعني أبما رأي شيء الله شيء شك سأتني مع سكمالا زبون باي شكا كاين بيلا كنا نفرزني أنا هذا جمالا أبو أبي سنة عبيلا أنا شكله والله أنا وشيء بابا عرس وسري كوي هسجي كذي وزعم وباي تكبر بلاك قاعد بتونا أبو أبي سنة عبيلا أي يولا بحري من توك تنبري ناقا كباري نارا يذكرني كزاي بابا بدروري أبو أبي سنة عبيلا حرسا وامنا دبا وبندبا وبندبا يمنبا يا بابا يا إيمان أوبا سر زوج يا قلبي محبا أبو أبي سنة عبيلا من قوة حبيب وديا كوكا الكيري تعيتا